Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a wannan sahiya ce Alhaji Abdul Nasir Ibrahim ya haɗu da 'yan jarida inda aka yi mishi tambayoyi bisa ga manufar wannan ƙungiya ta Emswa Sande. Babu shakka wannan ƙungiya Alhaji Abdul Nasir ya yi bayani duka irin yadda ya kamata su ba da gudunmuwarsu matasa a cikin wannan tahiya ta ƙasarmu Nijar. Babu shakka Alhaji Abdul Nasir ya tabbatar da cewa dukkan wanda ya nuhe su da nuha ta kware bisa ga tahiyar ƙasa to suna tare da shi ko dare ko rana. Dalilin haka za ku ji ƙarin bayani a bakin shi ga irin tambayoyin da aka yi mishi tsakanin Hausa da harshen Faransanci kuma da Tamajak, inda dukkansu kowane ya yi bayani kan shi. Za ku ji shi ɗai biye da ɗai insha Allahu. Za ku ji bayani ga ɗan horon mace kuma mijin horon mace ko ijiya guda gara ta baka. Alhaji Abdul Nasir, Allah shi kiyaye ka. Iya ka kasance a nan tawa inda sanin kowa ne a ɓangaren farar hula kana jagorancin kungiya ta Emswa Sande da ya jihar Tawa. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da suka kawo a wannan karo shine kaddamar da wannan wannan tsari na garkuwar ƙasa da ke nufin samun goyon bayan jama'a talakawa musamman matasa ta fannin shawo kan matsalolin tsaro a cikin ƙasar nan da kowa ya sani. Sanin kowa ne ka zo domin kaddamar da wannan tsari, amma duk da haka wani ƙarin bayani na za ka ma jama'a game wacce ake kira ijeka garkuwar ƙasa. Malam Barazi. To Alhaji ai ce wannan musa'ar da kuka kaddamar da ita za a iya cewa ta samu karɓuwa a nan jihar Tawa? Malam su kwarai da gaske. Ai yan magana suka ce idan ana biki kare ce mu'mini a ƙasa. Jiya mun kaddamar da wannan ita garkuwar ƙasa ijeka a nan babban birnin adartawa, kuma ganau ne ba shi ba. Ka ɗauki misali a banda jihar Doso, akwai jihohi daban-daban wanda tuntuni kafin ma ita wannan fasaha ta zo sun kaddamar da mutane waɗanda 'yan sa kai ne, wanda a yanzu su ne suke yawon sintiri wanda ake kira 'yan sa kai. Da faransa ana kiran su wani ana kiran su mai maki kiran su da faransanci auto defense voluntarily. To saboda haka matasa ne aka zaba kuma dan a basu cikin horo wanda ya kamata. Wani irin tsari an ka ɗauka don a tantance irin matasan da za a ɗauka dangance da irin yanayi ba a san ko wani irin matasa don cikin su ake samun rubatacci. Madalla Hajiya, tsarin da aka ɗauka shine ba kowa ne za a rubuta ba. Mun gaya ma dukkan ilahin mun bugu mutum da za a yi rajista, sai an san mutum, an san wane ne shi, an san ina ne gidansu, wane ne shi, bai taɓa kaso ba, bai da wani Allah ke da wasu abubuwan miyagun ƙwayoyi ko kuma wani abu da yake mugun hali, sai an san wannan in ma mace in ma namiji, sai mun yi wannan tantanciyar sannan abu zai san mutum mutane. A ƙarshe me kuke kira ga su al'umman ƙasa kan wato ba da haɗin kai ko kuma kama ma wannan shirin? To madalla, a ƙarshe kiran da muke al'umman ƙasa shine ya kamata mu duba mu gani yanayin da ƙasa take ciki. Babu satin Allah ko watan Allah ba za ka samu wannan bangare an kawo hari, nan bangare an yi kisa, nan bangare an yi kaza. To muna kira ga al'ummar jihar Nijar gaba daya mu nuna mu gane mu kasance mu dukan mu kaf maza da mata mu zama to sojoji muke. In an ce sojoji muke ba wai sai ka dauki bindiga ba ka tafi bagen daga. Ka zama soja ko labari ka kawo mai inganci wanda ya bada dama aka gano aka farga kafin mutane su kawo hari ko ka wani abu, ka zama soja. Saboda aikin soja yawa gare shi. To saboda haka muna kira ga al'ummar Nijar mu nuna mu gane mu kasance mu san Nijar tana cikin wani yanayi da take buƙatar ƴaƴanta su jajirce su haɗa kansu domin yaƙa wa'annan miyagu da suke so su tara mu zama tsaye a cikin ƙasa. Alhaji ana magana akai-akai horo shin wa ke da alhakin horar da wannan? To alhamdulillah wanda yake da alhakin horon matasan shine ita ce ƙungiyar Emswa Sande, saboda muna da program da muke da shi na musamman
wannan program muna shirya mu duba mu gani yadda za a ba su jihohi horo, sannan su kuma jihohi su ba mu da muke da alhakin horar da mutanen nuna musu cewa ga abin da ya kamata ga kuma abin da bai kamata ba, tunda magana sai ake tafiya ƙasa tunda za a kawo gudunmawa ta musamman domin kama wannan gwamnati a halin da ake ciki. bayan horo akwai magana kayan aiki da shi kuma wani tare da kungiyar da su san ta yi ko a nauyi ne da ya ta'allaka kan ita kanta gwamnati. Wannan shiri ba zan ce maka ba nauyi da wanda ya rataya a gwamnati, nauyi ne wanda ya rataya a kan mu kan yan farar hula. Tun kaga duba ka gani da ayyukan da muke yi ba mu taba mai hannu mu cewa gwamnati mana jira sai gwamnati ta ba mu wani abu domin mu aikata da wasu ayyukan da muka saba yi na yau da kullum. Saboda haka wannan shiri namu na karan kanmu na mu yan kungiya farar hula yan su sando mu ne abin da Allah ya kunna kokiya da muke yi da kankanin mu, to mu ne zamu dauki nauyin kanmu da kanmu domin taimaka ma kuma ba sayan kayan da ya kamata na aiki ba wannan matasa. Machallah, ok, c'est bon. En français, je pense. En français, matasan su kansu da jan kunnen da za ku musu wanda aka tantance aka ɗauko. Ƙasa a babban birnin Yamai an ɗauki matasa kusan 2,500. Mun ka duba Yamai ta kumshi kwamin 5, kowace kwamin an ɗauki matasa 500. Yanzu magana muke da ku matasan nan suna aiki. Duk wani aiki da misali meri take yi santarana ko kuma meri ta kwamin ana kiran su, kama da wani aikin titi ne, wani sharar makabarta ne, kama duk wani abin da yake ci gaba ne ga talaka, ci gaba ne ga ƙasa, ana kiran su. To muna kira da babban murya ga su wannan matasa da mu kira su, wannan dama ce da su yi koyi da waɗanda tuntun aka rijista su a babban mai ana aiki da su, kama yanzu ba mu samu wata matsala tare da su ba. To muna kira gare su matasan nan su yi koyi da waɗannan wanda aka rajista da wanda ke suna gaban su yi koyi da su ta yadda za a yi tafiyan nan ba tare da cikas ba tare da an samu matsala ba ko guda. Merci mun gode. Ina zuwa mai gida, akwai ƙarin bayanin da za a yi mu kamar masu jarida irin gudunmuwar da za su ba su a bisa ga yada abin da ba na gaskiya ba cikin wannan tafiya. Bayanin da zama masu jarida shine wannan aiki hasali ba zai yiwu ba sai ku 'yan jarida an san ku da neman labarai, amma idan ana wani abu bayani na ƙasa, to in ana so ba saƙon ne kai ma 'yan ƙasa, to sai an hada da 'yan jarida. Muna kira gare ku dan Allah da Annabi ku tsaya ku yi aiki, kuma ku ba da cikakken gudunmawa, saboda duk wannan abu da ake imma ita ƙasa imma ita wannan fasaha garkuwar ƙasa ba yanda za a kai labari sai ku kun ba da gudunmawa. Ta yaya za ku ba da gudunmawa ta kai cikakken labari, sai labarin abin da aka faɗa ba wanda saɓanin abin da ba faɗa ba, kuma sannan ku riga ƙirƙiro da muhawara lokaci-lokaci ta yanda talaka zai gane abin da ake nihi. Ba wanda alhakin ya dora akan shi a kai sakon nan illa ku 'yan jarida. Saboda haka kira da muke da a gare ku 'yan jarida, ku ba da cikakken gudunmawa, ku kama domin wannan aiki ya kai gaci, domin wannan aiki ya kai inda muke so ya kai. Machallah, merci. Donc revenons en français, donc nous allons commencer. Monsieur le coordinateur, vous êtes à Ottawa pour le lancement de l'initiative Garkuwa Kassa. Donc de façon résumée, pouvez-vous nous introduire cette activité, l'initiative Garkuwa Kassa? Qu'est-ce qu'on peut retenir sur l'initiative Garkuwa Kassa? D'accord. Merci monsieur Ibrahim. Tout d'abord, je vous remercie d'avoir me donné la parole pour vous expliquer d'abord ce que c'est l'initiative Garkuwa Kassa. C'est que l'initiative Garkuwa Kassa, elle a été créée il y a un an de cela, presque un an de cela, à Niamey, lors de nos derniers congrès. C'était en présence du ministre d'État, ministre de l'Intérieur, Mohamed Toumba, que nous avons décidé, avant même le congrès, tous les responsables du mouvement M62, ils ont réfléchi. C'est d'abord après réflexion et tirer des synthèses qu'on a décidé de créer cette initiative Garkuwa Kassa. L'initiative Garkuwa Kassa, c'est quelque chose que nous avons créé vis-à-vis de l'état actuel, du contexte actuel de l'état du Niger, pour avoir apporté notre soutien à l'état actuel. Vous n'êtes pas sans savoir que le Niger est en guerre. Donc, comme l'état du Niger est en guerre, en tant que société civile, en tant que fils du Niger, nous avons l'obligation de créer des réseaux, de créer des systèmes qui vont accompagner le Niger, qui va nous permettre d'apporter notre soutien à l'État du Niger pour vraiment essayer d'échapper à ce phénomène qui est actuellement en train de suivre.
Machallah. Et maintenant, par rapport aux jeunes qui ont cette initiative, comment comptez-vous procéder à l'identification de ces jeunes pour éviter quand même d'impliquer ceux qui ont une mauvaise pratique ou bien ceux qui ont une quelconque intention à l'intention du pays? Oui. Merci, M. Ibrahim. D'abord, la procédure de recrutement, elle est très simple. Nous avons donné des instructions au niveau de tous nos responsables qui sont en charge de ce recrutement. Avant de recruter qui que ce soit, ils vont d'abord veiller à l'investigation, à savoir qui est cette personne. Il est de quelle famille? Est-ce qu'il a une fois avoir un problème? Est-ce qu'il a un casier judiciaire simple? Donc, c'est à travers toutes ces procédures que nous allons procéder à recrutement. Ce n'est pas comme ça nous allons recruter des gens. Non, non, non. Nous avons un système qui est là, qui est mis en place vis-à-vis du contexte actuel, que vous savez. Alors que l'initiative, le domaine, elle est créée essentiellement pour la défense. On parle de ce qui est sécurité. Alors que l'initiative de Bokassa, c'est la différence. Ce qui fait la différence, elle est là, elle part de formation pour les donner. Donc il y a une petite différence qui est entre le domaine et l'initiative de Bokassa. Peut-on savoir un peu le contenu du module de formation destiné à ces jeunes qui seront recrutés? Le contenu du module de formation, c'est-à-dire qu'est-ce qui leur sera enseigné ou inculqué afin qu'ils soient à même de contribuer largement et véritablement. Pour le moment, ce module il est un peu confidentiel, on ne peut pas exposer ça ici devant les journalistes. Donc vraiment, nous avons déjà des restrictions à nos recruteurs qui sont là, donc on ne peut pas exposer ça devant les journalistes pour le moment. Et maintenant, par rapport à la prise en charge de la formation de ces jeunes, qui devrait prendre la formation en charge? Merci, M. Ibrahim. Par rapport à ce que la prise en charge, c'est nous-mêmes. Ce n'est pas l'État qui va prendre ça, c'est nous-mêmes en tant que société civile, M62, nous allons décider d'essayer de contribuer entre nous et de prendre ça en charge. Ok, merci. Alors, vous avez lancé. Les jeunes qui seront recrutés, c'est de veiller, devront veiller à regarder le même exemple de jeunes qui ont été recrutés bien avant, il y a un an de cela. Ils sont à peu près 2500 qui ont été recrutés, ça fait un an de cela. Ils sont déjà en activité à Niamey. Depuis lors de leur recrutement, الدعوانات توصل لكم نقول مؤامسة فل نلاك نلاك كمارة. سإنستاتين تازم جزم مادة ميتة ترشيد ولا المادة دمارة فل الدعوين أتوصل النشيد بنصن يأكل نصن. إذا إيكدن مدرسة تدرس أمريكانية إيكدن تجربة إنساتين بالكسر ما ورزقنا سلسلة مدرسة أو كونه ورم سوسنجي ورمية حكومة. نكني ورم سوسنجي أنت عندكم أنتوارتي ورم غاز إيجي يفنطورة غتقبل أنا قلنا نكني داك كيت نيجر تاوا أجدز مرادي نيامي إدو كل يكيتني يفنطورة غت أنا نورمالش إنيشيتيف بالقصة نتكليت لذن نسسدرن نفاسن فورماسيون كما نسكرن سم قواز زاوية شركة نصر يا كارنس نكني أشي ورم ما زالوا نتساعد بيتنا يوم دارجون تنتوا ضايت نوا كيتي وقبل ميول توقف تبارك الله وأرض وأنا لكني دار تاوا أنت تزارت دا لانسنا دا جون من هنجر كيت نصر تبارك الله وأرض وأنا تاوا الحمد لله إيتي نقبلنا ما الحمد لله إيتي نصر مسيجي أقول
الله. لو مرة بنكرس تقلت سيكريتي دا قصدك دا ريجون تطور نيجر كده. أما هذا وهذا تقول ولا إتمنى وأنت وعدنا هذه قانونية هذا سنة نيجر تها الحالة كل نية مكان السوشي كل نية عندما يقال تام أغمر برد درس الدوية أرتويني مسلسل الدولة كما إذا ما ديت انتهينا أدنى نية أرتوي موسى أنت داي موسى برضو بروزا مشاكل يتي دنا شيران ساجا دنا درا دوادا يتي نقولنا مشكلة شباب وزارة الرياضة ورينا ولا إجلس يسال موسى شيء تنتظر ورخ من